ki ya shigin zuciyata gashi nai nisa duniya ta so na yi rata. Ban yi aure ba san ka ya shigin zuciyata babu tamkar ka kai na bawa duk masarauta. Sallama akan ce ita ce mutunci na bako gunki na miko gare ki na zo da sako gabare ki karba na so mu je ayi baiko dan me ya aure kan ki zan yi koda kwada ko ki na sa a raina so ta mu zauna in na same ki duniya ta so na yi rata. Jarumin maza kake ƙaunar ka ne nake samun ka na sake zuciya ta tabar bulaye na yarda ni da kai mun yi aure da kai wanda ya taɓan kai tilas ko in sa shi baye in har na same ka na cika buri dan na yi dace a cikin mata na yi rata. Gare na kira kira suna jaruman mun yi aure zan yi miki hidima albarkar iyaye kin samu malama kyawun hali kam daga kanki ko an gama buri na auren ki na saka ki ne daki biya sadaki na cika burin zuciyata. auni ba san ka ya shigen zuciyata gashi mai nisa duniya ta so na yi rata. Na gode Allah da manzo rasula yau ba ni kwalla na samu mai kyan kamala na baka kaina ka riƙen amana gidan ka zan zauna zan share maka kwalla dai rawa da murna samun karaina birnin zuciyata kai kaɗai kake yin sarauta. Alhamdulillah na gode Allah ni ma kwana ne a gurin manzo rasula da ka bani mai share mun hawaye nan na fi kamar na zuciya ta yau ba ta kuna kyawun halinki ya sake banki shida gunni yaye kin samu sai bata. Ban yi aune ba san ka ya shigen zuciyata gashi mai nisa duniya ta so na yi rata.